Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkamu da sake haduwa tare da ku Umar Muhammad Baffa. Wannan shine karatunmu na 10 insha Allah. A yau kuma abinda zamu yi duba zuwa gare shi shine harufan rana da wata. Ban san ko kun taba zuwa kusa da wannan topic din ba, ko in ce madda galibi akan yi shi a tajwidi, wanda insha Allah bayan wannan karatunmu ya kare zamu samu lokaci mu kawo muku playlist ko in ce videos akan yadda tajwidi take a sauwake. To wannan dai ana kiran shi lamul qamariyya wa lamul shamsiyya. Lam ne guda biyu wanda suke nan kuma suna da matukar muhimmanci, ana amfani da su yau da gobe kusan kullum ma zan ce, musamman a karatun Qur'ani. To kuma yana da ɗan rikitarwa, amma da zarar mutum ya gane su ka fahimce su sosai to za su zama maka da sauki kuma za su taimaka maka wajen ka ba ma kowane harafi haƙƙin shi, musamman a ilimin tajwidi na Qur'ani. To masha Allah, Allah ya ba mu sa'a. Bari mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Da farko dai zamu fara yin harufan wata, hurufu lamul qamariyya kenan. To menene harufan wata? Harufa ne waɗanda suke bayyana lamun ko kuma ce alifun da lamun a farkon su. Dama kun san ka'idar larabci ne, galibi suna idan suna zai zo to yana zuwa da alifun da lamun. To amma kuma akwai wanda lamun din yana boyuwa, akwai wanda kuma lamun din yana bayyanuwa. To harufan wata suna bayyana lamun gaskiya. Harufan wata guda nawa ne? Harufan wata guda 14 ne. Sun raba kansu daidai. Kun san harufan larabci idan aka cire lam, alif da hamza to guda 28 ne. To 28 idan kuka raba su gida biyu za ku samu 14 kamariya, 14 kuma shamsiyya, wato 14 harufan rana, 14 kuma harufan wata kenan. Bari mu ga harufan wata. Waɗannan su ne harufan wata. Waɗannan su ne harufan wata. Muna da alifun, muna da ba'un, muna da jimun, muna da ha'un, kha'un, ainun, ghain, fa, qafun, kaf, mim, waw, ha, thumma ya. To waɗannan su ne haruful qamariyya wanda muke da su guda 14. To amma na san har yanzu ba ku fahimci amfanin su da aikin su ba. Shi yasa na kawo muku wannan misalin domin a fayyace muku komai da komai. A nan wurin kun ga muna da wani kalma, alqamaru. Alqamaru, yadda aka samu sunan kenan, alqamaru, ma'ana wata. Kun ga nan farko muna da alifun da lamun. Al kuma an fito da lamun ya bayyana a nan wurin. An gane? Me yasa ya bayyana? Saboda abin da yake gaban shi qafun ne, kuma mun duba za ku ga qafun min hurufil lam alqamariyya. Dan haka al zai bayyana, alqamaru, alqamaru, kuma yayi dadin karantuwa a haka. Mu dau kalma na gaba, al-asalu. Kun ga yayi dadin fada, al-asalu, ba mashakka, ba wahala a baki. An gane ko? Shi yasa yake fita al-asalu. Kun ga anan wurin al ko kuma in ce lamun namu duk tana bayyana, ba a samun wahala wajen bayyanan lamun, tana bayyana a duk waɗannan kalmomi saboda abin da yake gabanta yana bata ikon hakan. Kun ga al-baitu, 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 al-baitu. Bari mu je kan harufan rana sai mu ga shi kuma yadda yake. Waɗannan su ne huruf na lamu ash-shamsiyya. Harufan rana harufa ne waɗanda ba sa bayyana lamun ko kuma al a farkonsu, kuma suna ɗaukan shadda. Me yasa suke ɗaukan shadda? Saboda lamun ɗin baya iya bayyana a cikinsu. Wannan shine dalilin da yasa suke ɗaukan shadda. Kuma su 14 ne, kamar yadda waɗancan suke 14, su ma 14 ne. Kun ga muna da ta'un, fa, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, lamun, nunun.
ga misalin su a nan wurin. Yanzu kun ga na farko anan muna da ar-rajulu. Dalilin da yasa ya dau wannan shadda saboda lamun a nan wurin tana nan a rubuce amma ba za ka faɗe ta baki ba. Idan kuwa da mai magana zai gwada karanta ta, kai kanka za ka ji ba za ta yi daɗi a baki ba. Wannan shine hanya mafi sauƙi da koyaushe idan na zo nake gane cewa wannan kamariya ne ko shamsiya, saboda idan ka gwada furta mata lamun za ka ji ba ta yi daɗin faɗa a baki ba. Bari mu gwada mu gani. Al-rajulu, al-rajulu, al-rajulu. Kun ga yana da ɗan wahala akan harce. Wannan shi yasa kawai sai ta rikide ta zama shamsiya. Dan haka za a karanta shi kamar ba lamun a wurin, sai ra'un kuma a karanta shi kamar guda biyu, sai zama yaya? Ar-rajul, ar-rajulu, ar-rajulu, ar-rajulu. To haka kuma shamsiya. Dalilin da yasa ya zamto shamsiya saboda a sunan shi na shamsu lamun baya fita. Haka kuma wancan abin da yasa ya zama kamariya, a sunan shi na al-qamaru lamun yana fita. An gane ko? Dan haka duk wanda suke gargashin shi za su fito, yayin da kuma na shamsiya baya fita a sunan shi, duk wanda ya zo kuma shi ma a karkashin harufan da suke wato kamar ƴaƴan shi ba za su fita ba. Alifun wa lamun hiya, anan lamun ba zai bayyanu ba, dan haka shinun zai dau shadda, dan haka zai zama ash-shamsu, ash-shamsu, ash-shamsu. Idan na mai karatu zai gwada bayyana ta, zai ji ba za ta yi daɗi a baki ba. Al-shamsu, al-shamsu, al-shamsu. Kun gani ko? Wannan dalilin yasa dole sai da karanta shi a matsayin ash-shamsu, ash-shamsu. To haka lamun, shi ma lamun kanshi shi ma daga cikin hurufin shamsiya yake. Idan muka ɗau sunan madara al-labanu, to wannan la'in ba za a karanta shi ba, sai na gaban ne za a karanta shi, don haka dole shi ma zai ɗau shadda. An gane? Sai zama al-labanu, al-labanu. Ban san ko masu karatu sun fahimta ba. Yana da kyau idan an gama a sauke wannan littafi da na kan sa a ƙarƙashin link ɗin nan, hakan zai sa abin ya fayyace muku, kuma saboda ƙarancin lokaci ana iya samun wani wanda ya fahimta sai ya fahimtar da wanda bai fahimta sosai ba. Aiki da za mu bayar a yau shine, ina so a haddace harufan rana da wata, sannan kuma na biyu a rubuta misali guda 5, kalmomi ko ince sunayen abubuwa guda 5 wanda sun fara da harfofin kamariya da kuma guda 5 wanda suka fara da harfofin shamsiya. To hakan zai taimaka wajen in ka yi nazari akan su za ka fahimci yadda kamariya suke da kuma yadda shamsiya suke. Daga wannan kuma za mu ce ma'assalam. Allah ya sanya wannan aiki da muka yi cikin mizanin alkhairi. Bidiyo ɗaya rage yanzu shine wanda za mu yi kamar tamarin, kamar exercise, domin mu tabbatar cewa an fahimci karatun da muka yi tun daga kaset na farko har zuwa na 10. Insha Allah, sai an jima.